Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu yan uwa. Duk wannan dai abubuwan da muke bayarwa muna bayarwa ne saboda sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima abulik wa khatim lima sabaq nasir al-haq haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari yawm ila al-azim. Wannan dafa'i ne, ku je ku yi, za ku ga abun mamaki. Dafa'i wani shehu mai yana cewa ku yi dafa'i kafin jalabi, saboda makiya Allah sun yi yawa. Wani riga an ka canza yana jin haushinka, wani wando, wani wurin aiki ka canza, wani mota, wani keke, wani gida. Da kana tsohon gidan haya ma ka koma sabo, wani yana jin haushi. La haula wala quwwata illa billah. To ga dafa'i na farko, ana karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. sai ka karanta wallahu ya asmuka minan nasi 50. sai ka karanta li'ilafi 50. sai ka yi salati annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, kafa 100. in kana yin wannan, Allah zai kiyaye ka daga sharrin makiya da masada da munafukai da azzalumai da algungumai. Na ba ku saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadarihi wa miqdarihi al-azim.